Farko ga kanin labarai. A Najeriya ne yau muka samu labarin inda shugaban kasa Tuwo ya ce da za a yi kwana biyu ba ambace shi nan cikin gida Najeriya ba, ayyukan da yake na cikin birni da na ƙauye da ya aje su. Wata mai magana da yawan shugaban kasa wato miya kenan ta ce babu dama a kyan bata ka a Najeriya domin aikin da ka dage kana yi dare da rana tukuru. Aje aikin ka na mako guda an ce hadari ne ga rayuwar mata, rahotanni sun ce amma da ƙananan yara. An yi wata gagarumin guguwa a layin yan kuka da yan lalle sai dai da suke da kowa sai ya ware nasa. A jan aka wani gagarumin hadari a can kan hanyar Jos, amma hatsarin an ce ya danganci na doya. An rasa 300, wasu sun karere, kimanin 38,000 ne suka galabaita, amma suna can kwance a babban asibitin na Sakwara a nemi aiki. To jama'a ga labaran dalla-dalla. Yau ne Ferfesa Gauda ya ce in dai za a yi sharika haɗa da farar kabewa domin yin rishewar nan da ake sha ta manja. Sai dai Laftana Kanar Tibani ya ce komai mukun sanyi baya ji saboda yana cikin babban wata kyauta. Kazalika Burgeliya Dambu ya ce idan ana cinye a daina kai masa garaje, domin kana kai mai garaje sa takunkumi iya wuya don irin talalar da in ka maka iya kirji. An kama wasu murai guda 66 amma an kulle su a cikin kurkukun nan na Ayaba. Hayo dai abarba bata gane ba da ta je belin su, amma a je ne jaki ya shiga cikin yan tulunan har yayi rantsuwa da ba zai din harbi da kafa da baya ba, domin yin rashawar da yake sha ta rugurguza bakin tulu. Amma rahotanni sun ce ya kai 3,393 a bana. Sai dai shi Kantoma kuli na jihar Gida ce tunda an sai Kantoma a yanar bashi mataimaki domin tafiyar da mulki daidai nan cikin gida Najeriya. Amma a cikin mataimakan ne aka tsaya takara mutum 3. Kwamishina Yadiya ta tsaya, Laftana Kanar Rama ta tsaya, sai dai tsohon jami'in tsaro Zogalahi ne ya lahe zaben. Farfesa Ranwake ya ce gaskiya ana mugun kuntata masa domin kan wannan da ake samu tana zage mai jiki. Shekaran jiya ya ce idan ana samun himai da yaji ba komai, amma ana jera shi babban murnin baki ba ta rabata lokaci ba. An yi kira ƙananan hukumomi don a tare cikin zaure a rika cin gauda domin kada tattalin arzikin nan da ake na tasa. An dakatar da shirin yin tubani da damuna domin irin matsalolin da ake samu na rashin bawon masara. An zai ce da garin kuli da garin kuka ba sa mu'amala. To labarin idan ya lika ta kasashen ƙetare, za ku ji inda jakadun Najeriya da na Amerika an ce sun kammala mitin tsaf da nufin hamɓarar da gwamnatin wata mai kunu da aka ce tana mutane kunu babu gaya. Ya samu labarin ina wanda ya auka cikin yara masu tuwon shinkafa, amma an kama ta an gurfanar da hitan gaban kuliya. Alƙali mai shari'a ya ce gobe ne a kundin tsarin mulki kashi na 97 har an gane hukuncin direba, an ce za ta kame buhun garin rogo guda ya cinye. A jiya aka gano wani jirgin ruwa da ya tsaye da buhun kwaki 78,000, amma suka kware akan daga garin kudi suna bincike da al'amarin ya faru. Rahotanni sun ce akwai haɗin baki da direban jirgin ruwan da wata ƙasa take fama da katafare ya yunwa, amma gobe ne safe ake sa ran za a yankewa masa ko likitin ko sai hukuncin rataya saboda farin cikin da yake ana tuka shi a cikin man gyaɗa. A jiya ne an ba da ruwan ta a kuka kan teburin wani mai shayi, an ce lifto da wani beta da na kofi da madara duk sun riga mu gidan gaskiya. Dai manema labaran sun samu zanta da wani guntun biredi kwa ɗaya wani ake tunanin shi kaɗai ne ya tsallake rijiya da kwandon baya, amma a halin yanzu guntun biredin ya ce da manema labaru shi dai bai san abin da ya faru ba, amma in kansa ne kawai a ruwan zafi. A gefe guda mun samu zanta da shugaban ƙasa mai ci yanzu ya ce ɗan Najeriya sa haƙuri maza da mata. Yana nan ya ƙudura aniya aikinsa na farko, ya ce bayan ya rage farashin mai ya ce zai